yaro a hake nan tare da jama'arsa zama madinin ciki ba abinci zan yi shirin na gidan mutuwar yanci wace bai faɗi har da mutum matsala ta bukan ji nake zance ma shaida mai maganar sa da yanzu ta kokari akan kamara ta gani da kai amane abiya su abiya ya kallo yaro a hake nan